الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن سيدنا وقدوتنا الشيخ أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته ووارث أسراره مولانا الشيخ الحاج إبراهيم وعن جميع أصحابهما وخلفائهما وجميع الأولياء إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتطافي بنظرة تأتي لنا بالظفر. نعم. حرف الميم. حرف الميم. مرادي عين الحق سيد كلائمي فليس سوى ذكر الحكيم بعاصمي سلام فتى المعموم عند ربه من الله جبرائيل أكبر خادمي فجاء به نورا دعانا لربه وأبلغنا تفسير العالمين وصلنا به خير البرايا وإننا شهور هداية المهيمن لنا شاهد عدل مذكر مبرز ويرفعنا فوق الضحى والنائمين وذا المنحى منا ملجأ الكل شافعا والحمد في كفيه حد مظالمين فأنشد أمداني وأنشد بذكره جهارا على رغم العدو المصامين فأشرف منك البلاد وإنني أصاحب ابن الحاشمي ملائمي ومن قال قد علمت فالحق شاهد على أنني ما حدت عنها بحاكمي وذا الدين موروث بإلم فلم يرث أهو الدعم بغير سليل العقائد وإن دللت هذا العلم والهدى فتصيبه ذو الدعم ليس بعالمي بتصبي يكون الإرث إذا نبينا عليه صلاة الله عبد العالمين عليه صلاة الله ثم سلامه وآله وأصحاب طول الأظالمين. حرف الميم. حرف الميم. شيء ويشي الله كرم صفيلا. مرادي عين الحق. مرادنا شيني ainihin gaskiya shine annabi Muhammadu sai da la'imi kai mamakin wato ainihin sharmanka ya kai mai zargi na tar da kai kenan. falaisa siwa zikril hakimi bi'asimi wannan wato alqur'ani mai hikima bai zama mai tsarewa ba gare ni ma'ana tsari na da samun kiyayewa ta a rayuwa shine alqur'ani. talahu fatal ma'mun alfata mutum mai daraja almamun wannan yake mamuna abun buri da kaunar samun alherinsu shine annabi Muhammadu. talahu ya karanta alqur'ani gare mu mun ji min inda rabbihi shi kuma ya karɓo daga wajen ubangijinsa min allahi jibra'ila daga mala'ika nan wato daga shiftan nan na mala'ika jibrilu akbari khadimi mafi girman hadimi a hadara Allah wajen aike zuwa manzannin Allah shine jibrilu alaihi salam. na'am. faja'a bihi nuran sai zo da alqur'ani annabi Muhammadu zuwa gare mu halin kasancewa ko qur'ani nuran haske ne ta'ala li rabbihi ya kiraye mu zuwa ubangijinsa Allah wa ablagana ma faqa kullal awalimi ya san mana da samun abin da ya tsere wa dukkanin talikai a alamomi gaba daya muka samu abin da babu wani alamin da ya samu mu mutanen annabi Muhammadu na alkhairi da shari'a da imani da farala ta Allah muka samu annabi ya isar mana ya kawo mana muka samu da albarkacin zuwan da imana da alqur'ani
وصرنا به خير البرايا من زمن تومو الأمة أنه محمد بني في ينتا لكي ككو به البركة من زمن الله وإننا شهود كنتم خير أمة أخرجت للناس سوى البركة أنه مكدم مني في تندع الأمتين نعم وإننا شهود حقيقة مؤمنين ما سشيدا كان الأمتين إذا يقضي المحيي راهي yayin da ubangiji makayin halitta yake hukunci mai rahama dare ne shi ne Allah alkiyama mu muke ba da mu dan tsananin matsayin mu muke ba da shaida akan al'ummatan da suka gabace mu waɗanda suka yi imani mu ce waɗannan sun yi Allah waɗanda ba su yi ba mu ce waɗannan ba su yi ba Allah da shaidan mu Allah yake amfani akan al'ummatai ya inganta ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin sojan Allah shi mai shaida ne ga annabawa da manzanni zai ba wa Allah shaidar annabawa da manzannin da aka aiko na ɗan uwansa sun isar da sako sun ballagar Allah ka shaida mu ni ne shaida sannan Allah ya yi shaida karɓi shaida ya yi tik ga annabawa da manzanni sun isar da aikensa mu kuma mu za mu ba da shaida kan al'ummatai wanda suka bi da wanda suka ƙibi shi ne shehu yake faɗa fasanna ko siyara mu ne zaɓaɓɓu cikin talikai babu irin mu don tsananin zaɓin mamma mu mun zama mu ne shuhudun masu shaida in ya ƙarar muhaimin ko kan mutane yayin da ubangiji yake yin hukunci a kiyama mu muke ba da shaida Allah yana hukunci da abin da muka faɗa na'am lana shahidun mu kuma a gare mu akwai mai shaida mu kuma al'ummar annabi Muhammadu adlun shi ko mai shaida nan akan mu mai adalci ne shine wanda yake shaida kan manzanni dan isar mu kuma mai shaida akan manzanni shi yake shaida akan mu shine annabi Muhammad wannan mai shaida kuma adali ne muzakkar kuma mai tsarkakewa ne mubarrizun kuma mai kaye da fice ne a wajen shaidar da bayyanar da abin da yake na hakika wayar faƙuna fauƙa suha yana ɗaukaka mu shi mai shaidan nan a lahira wajen daraja burbushin tauraro da ake kiranta suha wannan a'imi da tauraro da ake kiranta na'imu su ne falakan da suka fi komai tsawo a sama to alkiyama dan tsananin sanmu da Allah yake idan annabi Muhammad ya yi mana shaida sai Allah ya girmama mu ya daga mu da dagawan manzo Allah sai mu hau sama can alƙurwar daraja ko hango mu ba a iya yi Allah ya ƙara annabi daraja na wazal munhamina an baka san me shaidan nan akan mu ba za wancanan ka shine Muhammadu munhamina annabi Muhammadu kenan man ja'al kulli mafakan nan ta kowa da kowa shafi'an mai ceto ga halitta liwal hamdu fi kaffai tuta ta yabo da godiya ga Allah ranar alkiyama tana hannun manzo Allah hal min muzahimi shin a wannan rana akwai wani mai matsala da kokawa a wajen kama abin da yake hannun annabi akwai wani mai rashin kunya da nan akwai mai cewa ba neman taimakon annabi sannan zai daku tun ma ana an fara dakuwa hal min muzahimi babu min matsatsa maza Allah a wajen Allah gurin mukami yiwu alhamdu ke kafiri a sa an yaba saka rabuka makamin mahmudan kowa sai ya yabe shi daga tuta kuma ta yabo sana a ba shi ceto kuma ya yi ceto duk wanda ka gani cikin ni'ima ta Allah a kiyama daga cikin al'ummatai da annabawa na dacen da na ƙarshe har zuwa ƙarshen ƙarshe duk wanda ka gani a cikin ni'imar annabi Muhammadu ne shi ne ake ce masa shafi'ul baraya mai ceton talikai duk tun daga Adamu har ila annabi Muhammadu ne Allah ka ba mu ceton amma duk wanda ya inda baya ciki zama hadisi sai annabi ya faɗa kuna daidai da suke cewa baya ceto ba za a ceto ba ko to mu je zuwa annabi ya ce shafa'ati haqqun walakin lima radiya biha
mutum ya zo yana kin ceton annabi ba komai ba wasu wani ma ca yake ba a ganin annabi ba komai je can a kanka wala kada ka wasu rashin ganin annabi a kanka kai da ba ka gani ceton annabi da babu a kanka kai da ba za ka gani ba za ka samu ba duk kowanne ka gan shi a cikin wata to wanda bai samu ceton annabi ba ne na fa'an shi da amdahi ni ko a wannan rana a wannan lokacin zan zama ina mai sabin yabanni na wa hajju bi zikrihi ina sabi kuma na waka da ambaton manzo Allah haram a bayyana ba murya tana budewa shine nake gaya muku rannan ne muryoyi za su bude a yabo abin yabo annabi Muhammad haram a bayyane za a ji nan ran damawa ala rabbil aduwi a filin alkiyama kowa zai ji a bisa turmuza hancin makiyi al-musakhimi mai wulakanci cikin kiyayyar tasa mai cewa an yaba annabi ya yi yawa ko masu raina daraja masu hasala ga manzo Allah nan za su sha kunya mu ko nan maya masu yaban nan da muke a duniya nan a ranar lahira da nan za a gane musuwa ne na mu yabi annabi muryar mu a buɗe kowa ya ga shehu ya faɗa dama mu muna nan bayan shehu yana da muna amsawa na'am Allah kai mana haka ƙarshen rahama ƙarshen ni'ima kenan a zura mu muna layin yan yaban manzo Allah yadda kaga ana yi ana za a yi majalisi wane ya zo ya yi wane ya zo ya yi haka alkiyama za a yi zati na nan garau ga Allah ga annabi na nan muna ki muna waka za a kira wane ya zo ya yi wane ya zo ya yi ya shehu ya yi ya amshi mu duka sai mun yi waka gaban Allah gaban manzo Allah dama muna yi kuna ji na a shaƙe ko? wallahi da an kira karma wuri alkiyama za ku je da Allah zai buɗe muryar nan a yi ban annabi ba? sallallahu alaihi wasallam mana nan Allah ka bana amin na fa ashrabu min kaffil amini ina mai sha daga tafin annabi amintaccen Allah shi ne zai kankaba ya kakkaba mu ruwan alkausara ina sha a gaban kowa shi ne mai waƙa ce wa ka ba ni ban da kai ya rasulallah wa ka ba ni ban da kai ko gaban munafukai hasibai ka son da kai so ka intijani ka muka ji wa ke ba ni ba annabu ba da wani ne da annaba a haka ake ba ma sadan ma sai mutum ya kwantar da kansa ya ta bakin ciki annabi ke ba mu ya ba mu ya ƙara mana wurin nan annabi zai ba shehu abin sha na girma na daraja ya sha ya kuma ashrabu min kaffil amini ina mai sha daga tafin hannun amintaccen Allah annabi Muhammadu wa innani hakika ni usali bil hashimi mula'im sha mai datarwa na soyayya gare ni ina mai shayar da shi duka da albarkar nan na biyayyen alƙalikai shine annabi Muhammadu wa man qala qad adlaltu wanda yace hakika na bata fal haqqu shahidun ni shaki nake ciki da karewa ba bata ne ba shari'a nake amma duk wanda yace ni batacce ne na bata ko kaga to kaga karama kenan duk abin da za a yi an gama ba da amsa amma ya gaya mana mara da inkaru wa mara jawab duk abin da kwada suna yi da zanzar zagi da kalmomin da ake bishe tun ya ba da amsa ta shige in ma wani iskanci mutum zai an riga shi an gama wanda ya ce ni na bata batacce ne ko to fal'aku shahidu ubangiji Allah shine mai shaida ala annani ma khiftu an nahj hashimi a bisa cewa ni ban karkace ba daga wurin tafarkin nan na ba hashimin dangi ina kan tafarkin annabi idan kuma bin hanyar annabi ne bata to shi kenan mun zama mun bata kenan amma in dai bin hanyar annabi ne shari'a
to ba wani nake so ya gane ina kan shari'a ko ban bata ba, Allah shi ne shaida. Kuma Allah ya san na kan tabarkin annabi ban kauce ba. والرسيم موروث wannan addini abun gado ne daga manzon Allah بعلم da ilimi ake gadon addini. فلم يرد أبو الجهل dan uwan jahilci baya gadon addini تحريرا wanda yake da halin kasancewar rairayayyen sabilul akarimi dan manya-manyan mutane. Cikakken ɗan manya ni ɗan shehu ne, babana ne ko to ba daga nan ake gado ba. da ilimin kayan gidan annabi ilimi addini kenan, to ana gadon sa ne da ilimin, ba cewa ne dan manya ba ne, ba da shi ake gado ba na addini. Yawwa saboda haka ne wani wa'azi ne shehu ya bugo shi, kar wani ya ce ni dan wane ne zai zama yana yanga yana daddaga kai ka tsaya ka yi karatu kai aiki irin na babanka shi ne kawai. Daga nan ne ake samun da duk abin da ka gani na haske da ɗaukaka cikin addinin nan daga manzon Allah ake gadowa. Ba gidan su kowa ba ne, gidan annabi ne, shi kuma bi ilmin ne ba da jahilci ba ne, ba cewa ni dan gidan wane ba ne, ba shi ba ne. Addinin Allah ya kafa ne da mutanen Allah masu himma, masu tawaru, wanda ba sa ganin kansu komai, Allah kawai da manzon Allah shine uban kowa, annabi Muhammadu. Duk wani abin da ka gada daga gida ko menene in dai ba ilimi ba, ba addini ba, ba soyayya annabi ba, ba tafa ko menene ka gada baka burge ba, dan musulmi ya kokari ya karɓi gado daga gidan annabi kawai. Haka shehu ɗan shehu ne, ɗan manya-manyan bayan Allah ba labai ne, amma da yake ya tsaya ya gada ya koya ya tsaya akan tafarkin iyayen, ya zama abin da suka samu na gidan annabi shi ma shi ya gada shi ya samu, shi sa yake zakarar da kowa a tashi wadda dinu maurusun mai ilmi. wa inda lalal zuhalu idan jahilai kowa suka bata zal ilmi wal huda mabocin ilimi da shari'a fa tafsiruhu shi babu yana bata, bayaninsa kuwa da tafsirinsa zuldani laysa bi alimi bayanin lamarin mabocin jahilci babu yana zamantowa bi alimi da malami. Jahili a ce ban malami, jahili malami tafsirin kenan. In jahilai sun bata to ma abocin ilimi baya bata. Idan jahili ya shi ne matsalar da ake fama kenan, jahili ya ce shi alantabarin shi malami, to ba jahili sunan da jahili. Fazil jahili ko laisa biyalimi, fazil ilmi laisa bijahili. بكسب يكون العرس عند نبينا da tsururuci ne nema gado yake kasancewa a wajen annabin mu Muhammadu, ba kai kana zaune ba kawai shikenan ka zama wani na ilimi. A'a, bi kasbin tsururuci, shi sa ana yin fasahin ilimi a ba wa ilimi ka gan shi ba tare da wahala ba, ana yi. Amma da ya zai sharaɗin nan na kana so sai da shauki, kana son ilimi kana girmama ilimi, kana son malamai kana girmama malamai, to ilimi zai samu. Sai ka tashi kuma ka yi kasabi, ka yi nema, ka nuna shauƙin abu sai a baka. Amma Allah yana fata yin komai, ko ba ka son abin sai Allah ya baka. Wani mai gudun duniya baya son duniya sai Allah ma ya bashi kudin ya bashi. Amma ilimi ba a fata yinsa a bayar da shi sharaɗinsa sai da kasabi. Kasabin kuma daga cikin sauƙin kasabin ana samu da so shauki, sai ka gwada soyayya ga ilimi ga halin ilimi. Ba za ka taɓa ganin wani jahili ya zama malami, ya zama babban malami, amma fa yana zagin malamai baya kallon masu ilimi. Sauran halaka
ألم تدر أن الحاشمية مسامري yanzu kai abokin magana baka yi sani ba cewa ba hashimin dangi annabi Muhammadu shine abokin hirana na dare ومقتبسي shine madosana ta na dukkanin alkhairi daga manzo Allah nace dosana baka san haka ba مهما تخير ذهبي ko da yaushe jibi zo babban bijimin malami kowaye ya gigice ya rasa yadda zai yi a hadara da waɗansu gawamirin ulumi ne ina ɗan sanowa daga manzon Allah ne babu wannan gigicewa yayin da duk wani babban malami ya rikice radiyallahu anhu ألم تدر أن الحاشمية مساعدي yanzu abokin magana baka yi sani fiye ba hashimin dangi shine mai taimako na ba kai ya kamata ka gane wannan kasan har ka shehu sai manzon Allah na'am إذا أبرموا الحرمان يوما suka yanke wato masu baiwa suka yanke yin hali na baya-bayan su daga barin mu يوما ɗaya rana ونفروا suka kuma wato ainihin zartar da haka mu annabi shi ke mana komai domin shi ne mai taimako gare ni ألم تدر أن الحاشمية shin yanzu baka yi sani ba cewa ba hashimin dangi annabi Muhammadu مدافع عن العبد shi ne mai tunkulewa daga barin bawa idan duk wani abu mai cutarwa مهما قيل فرموه ko da yaushe haka suka ce farmu ku jefe shi ko وانبذوا ku doke shi ku jefe shi ramu da nafzu duka da jifa da makaruya da mahasara da magiya ce bar amin ku jefe shi makaru sa masa to mu zana ne mu ce saboda ka su yi jifa na zahiran su yi na baɗin ban san sani ba saboda mai dafawar mai dafa irin mai tunkuɗewar annabi Muhammadu a ashe shi ne dai dafa irin haka abin yake kowa ya ƙirƙiri ƙudiri ya riƙe annabi Muhammadu shi ne dafa shi ne jalabi na'am ألم تدر أن الحاشمية ba ku yi sani ba ya kai abokin magana cewa ba hashimin dangi annabi Muhammadu مؤيدي shi ne mai ƙarfafa ni إذا دهش الأقطاب yayin da kurban Allah baki daya suka gigice إذ قيل فانبذوا yayin da aka ce fambizu na san su zo na illa bi sultan ko to annabi Muhammad ne sai mu zartar da komai da abin da Allah ya so kuma komai da ake so a duniya da lahira ya zartu daga gare mu saboda albarkacin manzo Allah لقد فاز أحبابي hakika masoyana wallahi tabbas hakika sun rabauta mun rabauta جنوا غرس حبهم sallah su kuma da shan nan na soyayya su ya masoyana sun samu rabauta kuma sun samu lasa da cin da shan da suka yi na soyayya su gare mu duk inda masoyan mu suke san samu rabauta kuma abin da suka shuka na soyayya ya fito ya kowa yana nan yana ta ci bayan ma ana ta ci na soyayya ta shehu duk da sababin masoyayya manzo Allah ne na'am متى قيل برهام الحليم المنفذ ko da yaushe aka ce barhama hadimin manzo Allah ne shine mai zartarwa to an gama kowa ɗahira mu ne masu zartarwa an gama na nan suna can zartar na can suna can zartar mu kai su duk sannan haka ta tabbata gare mu to duk inda masoya suke an haye kuma ta tabbata Allah muna gode Allah ƙara mana soyayya na'am وقد قال ممدوحي abin yabo na hakika ya faɗa gare ni فإني مفوض أموري da lamurana ne zuwa gare ka kai ne hadimina kai ne mai yabona kai ne magajina komai na fawara shi gare ka إلى برهام na fawara shi kai zuwa gare ka hadimina ya marhaba فهو المنفذ shi kuma shi ne mai zartarwa komai ya zartar da shi annabi Muhammadu shi ne ai mabuhin nawa abin yabona to ya bani komai ya fawara mu komai na kauna na sani ya ba mun ne yake shi kuma yake zartar da komai kuma ya zartar عليه صلاة الناس
عبدا مسودا salatin Allah ya tabbata gare ka ثم سلامه وآله وصحبه دار كوني وأنقذ su'adu da samu su ne suka riskan da ni zuwa ainihin samun farala Allah da shaudan manzo Allah suka kamo da daga barin halaka radiyallahu anhum حرف صاد صفاني وقتي ووقف بني أنسي بذكر مقرر في القلب والنسيم رسول سما فوق السماء وإنه تنافت النار وفي حضرة الكرسي ألا حين لا أمر ولا شيء غيره فلم يبق من معنى ولم يبق من حسي وذلك أن الحق وهو إلهنا هو الحق لا نرمي سواه إلى التنزيل سوى الدهر والوحب المظلوم فخلصه مؤادا من الأغيار والوحب والمسلمين وأيضا سوى القدوس أيضا سواه ذي العين وفي العلم من ذلك المحسنين وليس يرى القدوس بالعين إنما بعين الأمى والصحب والمحب والتمثيل فتذكر مهما قد هممت ولم تذكر مصابا ولا فوتا سوى الرأس والحمسين وإذا تذكر أنا وبعد مرشدا فذلك من قلب تقدس من نفسي وما بعد حتى الثالث فإننا حقوق سعادة أن تخيلت في تسليم لكل مقام من ذلك مقالته فليس سواه ناقل وأبو وصيل دلال بذات الله أي بدايته فإياك ولم تؤدي إلى التعطيل فيوسف ظلم ومن هو داخل فينكر شيئا وعوضه بشمسه عليه السلام لابس سلامه وعلى وساب في الحق harafin sadi shehu ya ce safariya wakati lokacin ya tsarkaka gare ni na cikin soyayya annabi wa kan tsara ni unsi hakika wato unsi ɗaya ba kewa nawa ya tsarkaka domin da shauƙin annabi ne zikirin mukamfa saboda mai wato ɗaya ba kewa na ya tsarki ya laɗi dan ya tabbata ne da ambatan abun bi shi ne annabi muhammadu murhimin kalbi wannan maganin ciwon nan na zuciya da rai shine ambatan manzo Allah rasulun sama fawqa samani shi manzo Allah manzo ne da ya daukaka burbushin sambai wa sama ya rasulullah summa zada ala sabai wa innahu shi dana fatadalla ya kusanta da halara Allah ya kuma kusanta wa fi hadratil qudsi shi ko annabi yana cin hadaran nan ta tsarki hadara Allah anan din kuma ya bi ta dana dan karka ya ce dana fatadalla a wajen dana fatadalla ne yake halara a'a yana cikin hadarar da yake a hadaran ne aka yi dana din a cikin danan kuma aka kuma fatadalla a cikin fatadallan aka yi fakana ƙaba ƙausai a cikin fakana ƙaba ƙausai aka yi au adana annabi muhammad ke na'am ala hini la abdun na'am ala hini la abdun a lokacin babu wani wato ba lokaci ma ala hini ba ala albisa lokaci babu la abdun babu bawa wala shay'a ghayruhu babu wani abu waninsa sai shi kawai gairu babu sai hu gairu hun ka hada shi da hun shi ne huwa babu komai sai Allah falam yabqa min ma'nan babu yana wanzuwa wani abu na ma'ana walam yabqa min hadd ko kuma wani abu na hissu babu shi ma'ana hissan wa ma'ana babu ظاهرا وباطنا باب بقاء فناء باب سي الله كون وذلك أن الحق وجعلناك حقيقة أبنجي الله وهو
kuma haƙo لا تلفي سواه إلى الرمس ba ka samun wani ubangiji babu a rayuwar nan haka kai tana da bai ba kawai sai Allah har zuwa kabari har ka shiga kabari ba kowa sai Allah da kabarin ayar kiyama har abadu ba komai ba kowa sai Allah ba ka samu sai ce ilan ramsi har zuwa ramsi na'am سوى الجهل sai dai jahilci ne والوهم الفضول da kuma wahami riyawa mai yawan ƙarya فخلص وعادا من الأغيار shi ne yake ce wannan ne kawai rikicin masu rikici in kada ana neman wani abu ba Allah ba a yi sai a jahilci sai wahami riyawa ko mai ƙarya kai tsarkake karkaɗe ku adam zuciya من الأغيار daga barin gairori na Allah والوهم da wahabi duka karkaɗe su daga barin zuciya والحجز da kuma wato ainihin duhu da yake kawo hijabi karkaɗe duk wasan wannan kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam samu cikakken tauhidi ka yi kana'i ka gane Allah sai ka tafi da mutanen Allah in ba haka ba sai dai ka rayu cikin jahilci kai ta faɗa da bayan Allah wanda ya gane da wanda bai gane ba za su yi ɗaya hal yastawi allazina ya'lamuna da wallazina la ya'lamuna sai dai ya rikici ka gane ba ka gane ba ka nemi ganewa in ba ka son ganewa ka ja baya ka fita kawai ka haƙura haka lamarin Allah yake وأين سوى القدوس ina wani kudus yake mai sarki Allah ina waninsa أين سواه kai mahajubi ina wani Allah inda shi nuna mana man دعي العين bar ai وابن العلم wato lalibi ne mu ilimi kawai da Allah من ذلك الأصل daga wancanan ka foundation tarwa shi ne ganin sanin Allah da gane Allah za a zauna ne kawai aka ba gane Allah ba a san Allah ba ga maza Allah ya zo mana da Allah ya gana mana da Allah ko kuma wanda bai gane ba sai ya ce shine abinda bai gane ba na shirmansa shine za a yi a kansa za a tafi to alal aƙalli ma amma a yi adalci mana mai adalcin zauna ba ka sani ba ba gane ba yin zaman ka can ka rabu da masu sani masu harkar yanzu kawai za ka zo ka samu mutum ya wargaje injin mota yana aikin da za ka shiga kawai ka tsaya ka ce za ka gyara ma bai iya ba in ya baka cikin direbobin ya ja baya fa ai ka ga an shiga uku to kowa ya tsaya inda yake ya kamata kowa ya nutsu lamarin nan asiri yake in baka gane ba baka sani ba ka kyale in kana so ka ci gaba da bi za ka gane idan ba ka so kai bayan ka bar ma'abota haka kowa da kowane abu bai na da ma'abotansa kowace harka kowane fili akwai dawakansa ana maganar Allah da gane Allah kamar almajiran shehu ma kai kawai tattalmace ta ne yan rakiya kawai a rakiyar ma ba a san kowa ba a san wa hijabi masu mahajuban nan Allah ka sa man tsara fi duniya mahajuban yuqasu yawmal qiyamati mahajuban kawai ne sanin Allah ya bi bayan Allah ya gane Allah mahajubi ko sai zagin dan ba san Allah ba sai dai zagin bayan Allah to wanda ko ya rayu mahajubi ya mutu mahajubi a lahira zai tashi mahajubi in ka ce baka san mahajubi ba bari in je da kai ka gane mahajubi da aka tattara su Allah alƙiyama ne yake kalla yana mu'arrabin yawma idin ba za su ga Allah ba ba dai kun ce ba kyau ba san Allah ba sabo ake ko to mu je zuwa a je ranar tabbatar da saban na'am وليس يرى القدوس bai zama ana ganin ubangiji kudusu ba بالعين da idaniya إنما بعين a العمى takaice dai ana ganin Allah da idaniya ta makanta idaniyar da ba ido والصحة da tishewa
والمحل da niƙewa والتمثيل da shafewa sai da shi da haka da wannan ake ganin Allah. Wannan kuma bayanin ba fasara tafsirin masallaci wani sai kai alwala kai niyya sai ƙara annabi da rai فتذكر مهما قد حممت sai ka yi maye mama ko da yaushe ka himmantu da neman sanin gane Allah da ganin Allah to sai ka bugu ka yi maye. ولم تذق مداما Baka zama ka ɗanɗana kuma abin sha ba. ولا صوتا Ba ko ka sha wani abin da zai bugar da kai bane. Yayin da ka himmantu neman gane Allah da ganin Allah da sanin Allah, shehu ya ce sai ka bugu ka yi mankas. Amma lantar kuma damu ba fagiya na ce ka sha ba baka ɗanɗani komai ba za ka bugu irin buguwa halara ta neman Allah. ولا صوتا Ba wani sauti da za ka ji ko wani ihu سوى الركز sai dai kawai girgiza irin kawai walhamsi da kuma wato nishi kamar irin wannan tafiya ta ranar alkiyama da Allah ce za ta suna illa sai dai kawai ana tafiya zuwa halara Allah zuwa hukuncin Allah ba wanda za ka yi lokaci ga wane ne wannan ga wane ina tafiya ko ga motsin a'a sai dai kawai ka jini shi ana tafiya zuwa mahasha shi ne wanda ake cewa yara a ranar gudun fanfalaki kawai tafiyar kenan ta neman sanin Allah dole ne ka wahala ka san Allah ka gane martaba manzo Allah ba rashin sanin Allah bane yake janyo ta manzo Allah in mutum ya san Allah ka san Allah ba a iya sanin sai dai iya gwargwadon abin da ya baka dama nasa ka sani kawai. To yayin da ka samu damar sanin Allah tare da bayan Allah suka kama hannunka aka wasalar da kai gwargwadon iya imaninka da Allah da shauƙinka da wujudaninka to iya nan ne daga nan ne za ka san darajar manzon Allah za ka san ƙadarinsu za ka san annabi ba wasa ba ne. Waɗanda ba su bi bayan Allah sun gano Allah ba ya laye su girmama manzon Allah sai dai kawai abin da suka gada na can asali ya ta motsa musu shine asalin manzon Allah. Allah ka kiyaye. Na'am. Wa in raqasa sakran Idan mai maye rawa aw tsara munshidan ko ya tashi yana mai sabon waka ta nishadi yana tsalle fa zalika min wajhin wancananka yana samun yin haka ne da sababin raɗaɗin kwankona na zuciya na wajadu taqaddasa min lubusi da ya samu tsarkakuwa daga wato isa daga cikin shiga rikicinsa ta gaddasa ko? wa mahma tahaddathna li sukrin ko da yaushe muka yi magana ga maye na halara Allah wanda ba shan wani abu ake ba abin da ya ulumun wallahi a wajen mu akwai wasu ilimai ta'alat ta ɗaukaka ta girmama an tuƙayyada fi furs a rubuta ta a takarda wane takarda in dai muka ce za mu magana akan maye na gane Allah to akwai wasu ilimai a wajen mu ba za su yiwu ba a iya rubuta su takarda ba ta iya ɗaukar su kunnuwa da zukata ba sa iya ɗauka sai zuciyoyin waɗanda aka tsarkake aka ba wa faralar wannan haka yake shehu ya yi magana da mulamu shehu Ahmad Tijani yake cewa muna da wasu ilimai daga Allah walana muna da wasu mukamai da ilimai daga wajen Allah da mukamai na iliman yace da za mu bayyana da wannan mukaman na iliman da muke da su tsakaninmu da Allah sai ya nuna manyan sahabbansa shehu Muhammad al-Ghani ce wayannan su ne za su fara yin ittifaqi kafurtar da mu da kashe ولنا عند الله مقام لو بقناه لأجمعوا هؤلاء على كفري وقتلي shi sa kaga kowane abu yana da fagensa
kowane zance yana da abokan yinsa, kuma kowane irin ilimi yana da, in baka da wannan ilimin baka da wannan baiwar kace za ka shigo ko ka zo ka zagi masu wannan ko za ka ce ba su daidai ba kai adalci ba. Ka tsaya iya inda Allah ya tsaye da kai kawai, can karatun hayaniya na gidan da can kai ba ka ganin dangane ne karatun sufanci ba kaulani ba tawilani ba ikhtilaf san da inda aka ɗauka zancen ɗaya ne tun daga farkon arifan Allah zamanin sahabbai har zuwa ƙarshe ba a sabani. Komai wannan ya faɗa shi wancan ya faɗa, komai wannan ya yarda da shi shi wancan ya yarda da shi. Babu zagi, babu rabi, ba jidali, ba niza'i, ko? Sai ta salimi kawai abin ɗaya ne. Shi ne malamin fada zai ke ce ta baya da akhawali wal maqasidu rabbu, kawai halulluka ne suke shan bambam. Ko ɗariƙun waliyan Allah za ka ga kawai yanayin lamuran ne yake shan bambam, amma dukkanin matafiya da manufa da garin da za a je da tashar da za a sauka Allah. Ta bayan abul akhawali wal maqasidu rabbu, dukkaninsu bayan Allah ita da ka zagi wani ɗaya takki su ka zaga. Allah ya ƙara musu yawa. Shehu ya ce, kulli makamin ga dukkanin wani makami, inda raina makalatun, inda ka yi sani to akwai magana, akwai zancen wannan makamin. Duk wani makami da ka sani yana da yanzu makamin ciyaman ɗin karamar hukuma in ya tashi sai zai yi magana cikin da mulki irin shugaban ƙasa ce. A'a, ga abu a fili yanzu gwamna zai wata magana zai ce kansila zai ce matsayinsa ɗaya magana ɗaya ce likulli makam inda raita makanatu. Idan muna wani mukamin muna magana ba ruwan ka kalli a naka mukamin da ke gano shi ne adalci. Ko ɗan ne da kai ka tsaya a ɓangaren ku ka yi abin da ka ji mana a ɓangaren mu baka sani ba ruwan ka kai mana shiru, ko baka mutunta mu dan addinin musulunci ba, baka mutunta mu dan ɗariƙa ba, baka mutunta mu dan yaran mu jinsin mu ƙasar mu ɗaya ko to mutunta mu wanda mu mutane ne kai ma mutum ne, kaka zagi wani. Kuma idan sunna ce za ka yi magana kai dan sunna ne, a sunna abin da aka ce sunna yin abin da annabi yake yi, ko kuma bid'a da ake cewa bid'a yin abin da annabi bai yi ba ko da yi umarni a yi ba. To zagin bayan Allah annabi yake, ko an yi gawo wani hadisi da annabi ya umarni a zagi bayan Allah. To ina sunna ina wannan aikin? Amma dai mun san annabi ya ce kowa ya tsaya matsayinsa, kowa ya tsaya daidai inda yake, inda kake abin da bai shafe ka ba. Min husni islamil mar'i tarku ma la yani, ba ruwanka da dariƙa, ka rabu da mu yan dariƙa. Ba ruwanka da salatul fatihi, ka rabu da mu yan salatul fatihi. Sai a zauna lafiya, an haɗu a gaisa saboda ni, saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukan hajiya da ka ce ba ruwanka da wannan za mu gaisa, ko da mun ce ba ruwanka da la ilaha illallah za mu gaisa, to tunda tana nan ba gaisa ma a haɗu a zarafi dare kowa ya koma gidansu, ɗan zawuya mu tafi zawuya, ɗan wazifa mu je wazifa, abin fito titi mu gaisa. Amma za ka je ka zage mu bayan ba mu zagin ka, mu da ma babu zagi a cikin namu harka. Allah ka gyara mu. Na'am, falaisa sawa'an likulli maqamin inda raita maqam. Kowane mukami akwai magana, kowane kace na ka kai. Falaisa bai zamanto ba sawa'an akilun daidai mai hankali wa aquman da ma'abocin shafa, mahaukaci kenan, wanda aljanu suka shafa aka shafa hankalin
yana bige-bige zai ɗaya da mai hankali mahaukaci daban mai hankali daban. To sai muka ce mu ya ɗarika mu masu salatul fati mu ne masu hankali ko ba mu bane ta sai shi can kuma mai zagin mai ce su ne masu hankali mu ne mahaukata. To sai a zauna mu tsaya muna da hankali kai ma tsaya kana da hankalinka mu mahaukata ne ba mahaukanmu kai ma mun ce ba mahaukaci ne mu baka haukanka ba sai a zauna lafiya ba. A kokarin mutane su gane addini ana kokarin mutane su gane manufofin Allah da manzon Allah da musamman Allah su ba su dariƙa su baye ana so su gane dariƙa shine abin nema komai mu samu mu yi shi da hujja tun daga tsarki a fara a gyara alwala sallah wannan ya fara samuwa kafin a je a yi gidaje don ba wasa aka turo mu yi ba amma halakana kuma abasan Allah ya ce na dalalun bi zatin lahi ainu hidayatin bacewa da zatin Allah cikin neman Allah nan ne ainihin shirya. fa iyyaka ka shedinka wallaqul mu'addi da amfani da kuɗi wanda yake bayuwa zuwa ainihin shiga matsala da tsanani. Abin nufi kar ka je ka karɓo kuɗi ya ka shiga kasuwa ko ka je banki tun aka kama ka shiga cikin matsala shi ne duk wani abin da zai jefa ka matsala a rayuwa ta duniya ta addini da ta lahira to iyaka ka shedinka da gaban wannan ka shedinka da zagin bayan Allah ka shedinka da kai ka iya su ba su iya ba wallahi ka shedinka da wannan zai jefa ka cikin rigima zai jefa ka cikin tsanani. Shi shehu yake yanzu wannan bawan Allah da wannan nasiha ai kowa ya kamata mu ce mun gode don ga kowa ne wannan na'am fa yansibu zu ilmin ma bacin ilimi yana yin insafi da yafi komai zagi ne ko gaba da yi mu dai mu ci gaba da ba da karatu a dai gane zo ilimin kenan wa man huwa jahilun fa yunkiru shay'an amma wanda yake jahili kawai inkari yake yin ga abu ina ta zage wa huwa awdahu min shams abun kuma da yake inkari yake cewa babu kyau wannan abin shine mafi bayyana daga rana lokacin wadha shine ya fi rana bayyana fau mutum ya ce salatul fati ba kyau ko bai kamata a karanta salatul fati ba ko ku koma wani irin salati ko ku girmama annabi ya yi yawa ko ku annabi ba zai taimako ba zai ceto ba yanzu wannan yin wannan tabbatar wannan da kyan wannan bai fara da yana ba to kace wannan ne ba kyau kawai mutum ne karfe ɗaya na rana ya yi fauru ya danyar ko'ina wani ya fito ya ce kawai ba ƙarya ne ba rana wanda ma ya kula shi ma lokaci ne sai dai shakki dan uwansa ko ba a kula su ina kan a jakar can tuntun wata rana wancan an samu wani a jaka da ya yi shakki wai yana sai da dankali da rana fa a jakara ya shimfiɗa dankali da makani ya karkasa sai ya kunna fitila ya ajiye wai ko masu sai za su gani da rana fa shi ne wani aka ce ko daga musulmani ne ya fito ya wani shakiyanci yake yi ne kasan da iskanci ya kowanne ya fika shi kuma kawai ɗauko cocilan yana haka wancan nawa ne to idan wani ya zo yana inkarin lamarin Allah da waziyar Allah in shakiyanci kai in ka kula shi makamin shi shakiyanci cewa ke yi a tsarin Allah dai ka ƙara mana shirya Allah ba mu ganewa ba mu hanyar daidai alaihi salatu lahi salatun Allah ita tabbata da manzo Allah sannan gaisuwarsa da alaye wa sahbihi sahabbai bil haqiqati hum qulbi a cikin haƙiƙa ala da samu haƙiƙa su ne ɗaya bakewa gare ni da su ne nake samun ɗaya bakewa
فيه العبد ومقرب من رب البرايا والعلوم تقاس على يثرب بل طيبة ورياض حرف عين على يثرب بل طيبة ورياض جنان فللأخطار فيه حياض riyad a bisa ɗaiba na madina ne wato dausayin nan na aljanna yake wa riyadun da kuma tankoki da dausayoyi na aljanna ya tabbata a ɗaiba madina ta rasuli jinanun falil aqbali yace falil aqbali a bisa jinanun falil aqbar fihi hiyarun wato dausaye na kuzawa ya tabbata ga kuduban Allah a cikin al-Madina dausayoyin aljanna nan ne bayan Allah waliye suke kutsawa suke nutsawa suke jin daɗi suke wargajewa yuqaddisu fihi al-'abdu bawa yana samun tsarkakuwa cikin sa wa muqarrabun li rabbil baraya ko bawa ya samu shiga wannan dausayi hakika abun kusantawa ne zuwa ubangijin talikai shine Allah a Madina wal ulum tufaq ilmai kuma na habara Allah tana kwararowa a bisa kuzukata na bayan Allah da sababin shigar su Madina kusa da manzo Allah فيقبض أملاك المزيد yace mala'ikun nan na mai girma Allah tana masu sauka a Madina maqama bi bahrin min al-anwar suna kuma tsayawa matsayin nan na mukurara na kokuna na hasakai a cikin ta ne dausayi suke na aljanna na kwararar samun baye-baye da ilmai ladannuyai faraudun ce dausayi ne mai faɗi Madina kuma habara ce tsarkakakkiya ta Allah a Madina ce kai ya kai ɗan uwa ka yi kama da jama'u suka je wa wannan dausayi na Madina suka kuza suka nutse cikinsa su ne waliyan Allah masoya manzo Allah kai ma yi kama da su kuza shiga ai da kai famanar da aishi rayuwa nawa bai yi daɗi ba cikin wani garuka da wani gidaje wannan wato gidajen Madina in ji daɗi in ji na muna fantamawa yadda nake so ba dai a wani gida ba sai gidajen Madina wakar hada bidun hakika kuma wato jeji ya yi nisa ya yi faɗi wannan kuma wato nisa ne da fako wanda yake mai faɗi ala fa'ihi salin salamun mukarrarun ce salam gaisuwa abin maimaitawa da tabbatarwa namu ya zama yana mai tabbata a bisa mazaunin sal'u shine Madina mazaunin kuwa shine annabi Muhammadu tuzakka bihi nafsi na'am tuzakka bihi nafsi raina tana tsarkaka bihi da shi adal wa turad lamarin ya girmama ana kuma yarda da raina da sababin gaisuwa ta ga ma'abocin Madina shine annabi Muhammad daga hadara Allah muna samun yarda alaihi ma na alil kiram salati tabbata gare shi da alaye masu girma da sahabbansa bisufi ishe ga wato tsarkaka nawa da kuma fuska na min salamu bayan wato hasakai matabbata ne daga zuciya na da fuska na da jiki na da sababin wato ainihin yabo da gaisuwa ga manzo Allah Allah ka ƙara haskaka mu ƙara nan daraja na alhamdulillah